To fa ana wata sai ga wata, ran maza ya ɓaci. Yanzu wani tsohon sojan Najeriya ya fito cikin ɓacin rai, inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, inda ya ma Bello Turji kaca-kaca da yaransa akan irin wannan ta'addancin da suke a jihar Zamfara. Shi dai wannan tsohon soja da kuke gani, lallai bayan ya yi ritaya, to yanzu haka shi kanshi ya koma daji ne, inda ya samu gurin zama. Yanzu haka yana dajin Zamfara, kuma yana nan yana neman waɗannan 'yan bindiga. To lallai ya ce duk da ya ci karo da su, to ko dai su kashe shi ko kuma shi ya kashe su. Lallai cikin ɗaya biyu zai iya faruwa. Abin da zai baka mamaki shine irin waɗannan tsofin sojoji, dama an ce tsohuwar zuma da ita ake yin magani, kuma dama irin waɗannan tsofaffin sojoji su ne suka san ko ina da ko ina a cikin daji. Kuma ya kamata ko da wani lokaci lallai gwamnati ta ba su haɗin kai 100% domin a samu a yaƙi waɗannan 'yan ta'adda, a samu a kawo ƙarshen su. Domin dai tun da ake mulki a ƙasar nan tamu, musamman tun da kan mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ake alƙawarin cewar lallai waɗannan 'yan ta'adda za a yaƙe su, za a kawo ƙarshen su. Sannan wannan ƙasa tamu kuma ana son lallai a tsaye da wutan nefa awa 24 ba tare da an ɗauke ta ba. Sannan ƙasar nan tamu a ce duk wata hanya a ce an gyaggyara ta, domin manyan motoci da ƙananan motoci su ji daɗin wucewa. Sannan kuma a tabbatar an ingantar da ilimi, ko ina an gina makarantu, sannan asibitoci ko ina a ce sun samu wadatuwa. Sannan ruwan famfo birni da ƙauye in ka je za ka samu ka sha ba tare da an samu matsala ba. Wannan duk fa irin alƙawura ne wanda 'yan siyasa suke ɗauka, amma kuma kwata-kwata ba sa cikawa. Duk wanda ya samu aka zaɓe shi ya riga ya hau madafun iko, to za ka ga irin wannan alƙawuran da suke ɗauka, za ka ji shiru. Ba ka ƙara ganin sa, sai dai ka ga hotonsa ko fastansa ko hoto a gidan bidiyo ana hira da shi, ko kuma a'a ka ji labarin cewar ya kawo ziyara ga jihar ku ko kuma wata jiha, shikenan. Ko kuma ka ji labarin a'a ya fita ya tafi kasashen waje. Yanzu duk irin wayannan abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya, za ga shugaban ƙasa bai zuwa, mataimakinsa bai zuwa, hatta gwamnan Zamfara za ga duk irin wannan abubuwan da yake faruwa, ko jaje bai zuwa yana yi wa mutane. Amma za ka gani yanzu da an ce an buga wannan gangan zaɓe lokacin ya riga yi, to za ka ga lalle duk inda yake za ga yanke duk abin da yake yi, ya fara yawon kamfe yana kokarin a zaɓe shi. To yanzu ya kamata lalle mutanen ƙauye su farka, su gane abin da suke ciki fa. Lalle maganar zaɓe, duk inda suka san cewa ba ɗauki mataki akan wani 'yan ta'adda ba, to kar su ɓata lokacin su fito zaɓe. Domin wallahi idan suka kuskura ana cikin wannan zaɓe, a ƙarshe wani 'yan ta'adda za su iya su ƙara yin garkuwa da mutane, kuma a ci gaba da kashe su kamar yadda aka saba. Duk wanda yake da hankali ya san abin da ya kamata yanzu, duk wanda yake wannan ƙauyuku inda 'yan ta'adda suka takura ma al'umma, to ya bar wannan guri kawai, shi ya fi alheri a gare shi. Domin idan baka bar shi ta cikin daɗin rai ba, to za ka bar shi ta cikin ɓacin rai, ko dai sai an riga an maka mummunan ɓanna, ko kuma a kama ka a kashe ka, kaga shikenan. Amma da dama wanda suke da hikima, tunda suka ga cewa yankin da suke gurin nan bai zaunawa, sannan kuma ba cikakken tsaro, wasu dole sun haƙura sun bar dukiyarsu na wannan guri, sun dawo cikin gari sun canza sabuwar rayuwa. Domin dama a can Allah ne ya kawo, a nan ma idan ka zo Allah shine zai taimake ka, kuma zai baka yadda za ka iya yi. Domin idan ka zauna wannan guri kullum kana gidanka, wasu sai kaga sun bar gidansu idan dare yayi, sun je wani guri sun kwana. Kaga menene amfanin haka? Tunda tun ana haka wata rana tsautsayi zai sa ka ki barin gidan naka, kuma wannan 'yan bindiga su zo su mamaye ka, ko kuma in taka maka ka tafi da dare ne, su za su zuwa da rana su zagaye wannan gari, su bindigogi gare su, ku kuma ko adda ba ku da shi. Domin gwamnatin ƙasa ta hana kowa ya mallaki makami, cewar ta ɗauki alƙawari ita za ta kare rayukanku, sannan kuma za ta kula da dukiyoyinku. Amma kuma kowa ya san wannan alƙawari ba a cikawa. Mu mafi yawanci mutanen ba su gane amfanin gwamnati, lallai sai idan sun yi wani kuskure, to anan suke gane cewar lallai a gwamnati akwai gwamnati, inda za ga an turo 'yan sanda da sojoji, an zo an mutum kamun da ake makala, an buga mai sarƙa kafa da hannu, an taɓa da shi an ɗaure shi akan ɗan ƙaramin kuskure. Amma ga wanda ya kamata a ce an kama, amma kuma kullum ba kama su ba. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. In dai mutum dan Zamfara ne ya ga wannan bidiyo, har sai na ce mai sharing gindin durun uwarsa, zan yi magana ne akan Bello Turji. In dai mutum dan Zamfara ne ya ga wannan bidiyo, har yana jiran in ce mai dan Allah yi min sharing gindin durun uwarsa.
mutanen Zamfara gaɗan gutsun durun wanda ya ƙara zuwa ya nuna muku bindiga ya ce ku bada kuɗi ku bayar. Gaɗan durun wanda ya ƙara zuwa ya ka gabanka wai ya tsorata ka da bindiga ya ce ka shiga gaba mu shiga daji wai ka bi shi ku shiga daji. Mutanen Zamfara gaɗan gutsun durun wanda ya ƙara yin zina da mahaifiyarka gabanka, gaɗan gutsun durun wanda ya ƙara yin zina da matarka gabanka, gaɗan gutsun durun wanda ya ƙara yin zina da 'ya'yanka gabanka. Don gutsun durun uwarshi ya fara kai ka lahira kafin ya yi zina da su. Ya fara kai ka lahira kafin ya yi zina da su. Mutanen Zamfara magana tsoro fa gare ku dole ne ta ƙare kuma ta ƙare. Kuma wannan cutar da ake muku ta ƙare ta kai ƙarshe. Daga yau zai yi magana ne akan Bello Turji. Bello Turji gindin durun uwarka, gindin durun uwar mamakka. Bello Turji in kai cikakken namiji ne, cikakken isasshen dan iska ne, kai kana jin kanka kai jahili ne, wawa, dabba, alade, shara, akuya. In kana jin kai shege ne ka ga location din gindin durun warka idan ban zo na mai cin gindin durun warka ba. Bello Turji ba ma nema dun gindin durun warka ka gaya muna gwamnati na da sa hannu akan wa zaluncin da kake ma mutanen Zamfara tun kafin uwarka ta sani, tun kafin ubanka ya sani, muka san cewa gwamnati na da sa hannu akan zaluncin da kuke ma mutanen Zamfara. Saboda haka gindin durun warka idan ka daina, ba ma so ku daina, ba ma son sassauci, ba ma son ragowa, ba ma son sulhu. Idan kun daina kashe mutanen Zamfara, mutanen jihar Zamfara, Bello Turji, idan kun daina gindin durun uwarka, gindin durun uwar mamakka. Sannan in kai cikakken namiji ne, kai kana jin jarumi ne dun gindin durun uwarka, ka gaya min location daidai inda kake idan ban zo na ci durun uwarka ba. Shage matsoracin banza, jaki daƙiƙi. 'Yan wanka Fulani da ajjarumai ga sunan muna zama da su cikin gari muna rayuwa mai kyau da su, ga sunan muna zama da su cikin daji muna rayuwa mai kyau da su. Shage matsoraci kai dungin durun uwarka ko kwatarkwashi ko tsahe na jika ce an ce ga ka tsahe ko kwatarkwashi idan ba sai na dake ka na muka dukan tsiya sannan in yanka ka ba dan kan babbar bura uba nike. Shage matsayaci, shage alade. Mutanen Zamfara duk ɗan kan buro uban da ya ƙara saka maka bindiga ya ce ka shiga gaba ko ya harbe ka, ka shiga gaba wai ka ya ja ka da bindiga gindin durun uwarka. Gashegen da ya ƙara nuna maka bindiga ya ja ka, gashegen da ya ƙara nuna maka bindiga ya tsorata ka, gindin durun uwarsu idan suka fasa kashe ku, idan suka fasa kashe mutanen Zamfara gindin durun uwarsu. Ba ma son sassauci. Banded na jihar Zamfara in dai bahilla ce kake da ka ɗauki bindiga kana kashe 'yan uwanka a jihar Zamfara, gindin durun uwar mamakka. Ba ma so ka daina, ba ma so ka fasa, kuma ba ma son sulhu. Gindin durun uwar mamakku da ku idan kun daina. 'Yan kutumar durun uwa, jahilai da ƙiƙai, gwamnati ta rena muku hankali sai ku fito ku gaya mana gwamnati na da sa hannu tun kafin uwarku ta sani, tun kafin durun uwarku. Ku da daƙiƙai jahilai muka sani. Dun gindin durun uwarku ina kuka yi waye wadda za ku mallaki makamai. Saboda haka Bello Turji ba ma so ka gaya muna mu Matawalle na da sa hannu, ba ma so ka gaya muna gwamnati na da sa hannu. Gindin durun uwarku idan kun daina, shaggu jahilai mahaukata. Saboda haka wannan bidiyo na farko da na maka kenan, Bello Turji gindin durun uwar mamakka.